Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Mun bar maganar Allah ne dai da ta manzo shi yasa ko yaushe muna ganin matsaloli. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Dukan abin da Allah yau dai ya haramta a yau dan adam a duniyan nan yake yi. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Duniya da daɗi ba dan mahasada ba, lahira da daɗi ba dan matambaya ba. Dan adam ka gane rai ba komi ne ba, duniyar ka san ba mu zo dan wasa ba. Sai ka rike Allah ba za ka yi nadama ba. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Kullum burin mu tare gida da silalla mu manta cewa karshen mu lahira ne. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Ayo akan kuɗi wani ya ce zai iya komai, ya manta da lahira komai zai tono. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Hassada a yau ta zamto ruwan dare, rayuwa a yau ta zamto sai a hankali. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Dan uwanka bai da kai ba za ka bashi ba, idan ya samu shi ba zai taimake ka ba. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Kullum matsalar fyaɗe dai yau yawa take, ƙarshe ga kidnapping yayi yawa a duniya. Allah kai ne sarki na zo yau ina baraka yabe muna dukkan laifin da mun kayo. Ga matasa ba aiki yau suna zube, shaye-shaye yayi yawa yau dai a duniya. Allah kai ne sarki na